kai magana gaban ka gade eh to abinda na fuskanta shine na farko dai dama ni ba bature bane ba na biyu kuma abinda ake bukata ga dan majalisa shine in yaga wani abu da zai wa al'umma illa ya dage ya miƙe ya kare haka kuma in yaga wani abu wanda zai amfana al'umma ya dage tabbatar an yi shi ni abinda na sani shine yare hanya ce da zaka iya magana yadda wasu za su iya fahimta to ni kawai tunda na san in har nayi turanci ko